abokina alƙwarar wannan akwai sanyi. Akwai sanyi mana. Wai dama a cikin garin mata ka kawo furcin ko? Ba ta ba, wacce na saka jiya. Ko ka sake ta? Ai na sake ta bayan na gama shan garan. Hadi ne. Ai garan gaske ta sha. Ai almajiri da kake burge ni kenan. bayan daɗi ba abinci na sha garan sai na sake ta. Alƙwarar tana nan a gida na kan sakin ta. Ba ta ka? Idan ba na kasa ba Allah kona ni. Ai ban jali ka saki shegiya. Shegiya ka sake ta. Ba na san zan mata. Alƙwarar naka ko ka ga yadda zan mata idan na shiga gida. Ka shiga ka ci ubanta. Ka sake ta ka kore ta. In ci wurin banta. Zaman fatsiya. A dama kadan ya ce. Ta san ba ta wanka. Ba ta wanka. Ta gidansu da ma an gaya mun. Wahala ba ta wanka kalama. Ai kafin ka aure ta na sani. Aba. Da na sani sai na ki faɗa ma sai ka aure ta sai ka sani. Wani aka na reta ka sani. Saki shegiya ba ta da wani amfani. Yanzu da Allah. Matar ka fa banziya ce. Alƙur'an Kuma zan iya yadda ban zai ce. ai wawiya ce. Ka ne yadda kala. Ka yi dade. Ga wata shawara. Dan Allah dan Annabi. Ta da je ka kore mata ta Wutan yaushe na sake ta. ka taimake ni dan Allah. Ka tashi mu je ka raka ni in kore hegiya. Alƙuran gogon da komin toto. Ita wacce na taka aka tsine. Zan raka ka gunta ke. Ida alƙuran. Aboki da na san ka yi dade. Na da. Amma dole sai mun je tare. Dan ka je da kai ya ka fitin tsoro. Alƙuran. Ku je ko? Ni ba munafiki bane amma kuma Na san kai ba munafiki bane. Alƙuran. saki shegiya mun je. Don mu je. Ka mu ci ubanta ko? Shiga gaba. A wanda kai. Ya ba kai. To. Idan za ka yi sallama. Idan sallama Allah dina. Ta ina za ka Ba za ya wannan sallama. sallama. Kai. Ta uban kayan gidan. Ba za ya sallama ba. Shegiya. Kina ina? Ki fito alƙur'ani kin bar gidan Kana nan. ganin ta kasan kaza ma ce. Ban za ka zaniya. Ki fito. Kwanan ta lokacin wanka ba. Ai kin da kana koyi. Kuma zo jiya da sabata bata dora ba. Ga mata. Abokina. Ye? Ga mata. Kutuma Ya bata ne. uban waye ba ƙarin gwiwa da zaka zo ka gaya mu magana Wannan shi ne. Kai. Kutuma uwanni ne. Mai ka san da ke ta ba? Bari uban da ce ka. Ya can kore ki fa sake ki. Tunda muke da kai na taɓa ci. Ba ka ce haka gidan sana ba? Amma na taɓa ci Da ba Allah. Allah. Ina gajiya. Sannu ko? Amma mu dan. Zo ka ji. Ye? Zo ka ji. Ka gaishe da ita. A'a to ai Ka gaishe da ita. albarkar da muka mushi mata a waje. Ha iya. Ha iya shi. Na gana da ba. Ga fate. Idan sai dan waje alƙur'an hannu yake ci. Alƙur'an kai ka Sai saka kuma ana kore ni. abokina an kare. amma kun raina mun wayo Abin da ya faru. Abokina an kare. Eh? An kare.